ganarsa zamu bayyana muku cewa shi ba shi da shehi. Shi Ibn Taymiyyah wazifarsa da tarbiyarsa da wusuli da ake tuhumar ku 'yan Tijjaniya da kuma matsayi ta kutubaniya da yake da shi, matsayi ta kutubaniya nake faɗa, wannan matsayin kuma ya same shi a tarbiyyar nan da wusulin nan da ya yi. Babu bambanci tsakanin tarbiyya da kuke yi da tarbiyyar Ibn Taymiyyah, babu bambanci da tsakanin wusuli da kuke yi da wusulin Ibn Taymiyyah, babu bambanci tsakanin kutubaniyar Ibn Taymiyyah da kutubaniyar Sufai. Bari in ba ku maganar ko in ba ku bayanin kutubaniyarsa daga harcen malaman da suke tare da shi a zamaninsa, irinsu kuma a cikin majmu'ul fatawa ake bayyana wannan kutubaniyar. Shi wannan malamin mai suna Abdullahi ibn Abil Walid al-Maliki, daga cikin jawabai da ya nakalce shi daga gurin malaman Bagdada a cikin majmu'ul fatawa yake kwatanta Ibn Taymiyyah da cewa summa inna hadha ash-shaykh al-mu'azzam al-jalila wal imam al-mukarram an-nabila awhad ad-dahri wa farid al-'asri لو أقسم مقسم بالله العظيم القدير أن هذا الإمام الكبير ليس له في عصره مماثل ولا نظير لكانت يمينه برة. سي هر يزو يتي إن يكن في الدنيا قطب إن أكوي كتبي الدنيا فهو الكتب على التحقيق. to Ibn Taymiyyah shine kutubi a gaskiya na gaskiyan kina, wannan shine matsayinsa na kutubaniya da ma har suke irga cikin matsayinsa, cikin martabobinsa, cikin makamansa, daga cikin manya-manyan maganganun manya-manyan malamansa, kuma a cikin babban littafin da suka jingina shi zuwa Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa. To, tarbiyar Ibn Taymiyyah da wazifarsa da wusulinsa bayanan suna da dama, amma za mu takaita muku, ba za mu fassara ba saboda ƙarancin lokaci, da kuma akwai sauran tambayoyi da za a kuma amsa su. Insha Allah za mu karanta yanayin wazifarsa, yanayin tarbiyarsa, yanayin wusulinsa, saboda dan ku samo maganganun a inda suke kusan Ibn Taymiyyah ilminsa kai tsaye yake ɗaukansa daga lauhul mahfuzi, ba ma wannan matsalar ba fa, duk matsaloli shi ilmin kawo masa ake yi ya zaba a ciki. Za a kawo mishi khazinatu ilmillah, za a ajiye shi a gabansa ya zabi ilmin da yake so, ku ji maganarsa a bakinsa. Wazifa, za mu fara da wazifa. A cikin Madarijus Salikin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa fi hadain al-ismayn ya hayyu ya qayyum ta'sirun 'azim, yace wa min tajribati as-salikin allati jarrabuha fa alfawha sahiha anna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrathahu Allahu hayata al-qalbi wal 'aql. سيأتي وكان شيخ الإسلام ابن تيمية قدس الله روحه شديد اللهج بها جدا، وقال لي يوما لهذين الاسمين تأثير عظيم في حياة القلب، وكان يشير إلى أنهما الاسم الأعظم، وسمعته يقول من واظب على 40 مرة كل يوم بين سنة الفجر وصلاة الفجر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث حصلت له حياة القلب ولم يمت قلبه. أقول wannan shine wazifar, ba za mu tsawaita bayani ba kai. To tarbiyar Ibn Taymiyyah
kamar yadda ibnu qayyim al-jawziyya yake bada labarin tarbiyarsa yadda yayi tarbiya ku saurare shi me bambanci tsakanin tarbiyan ɗan dariƙa da shi ku duba yadda yake tarbiya a cikin madarijus salikin ibnu taymiya mafarin tafiyarsa ga Allah yadda ya fara tafiya zuwa ga Allah yace fa awwalu tariqiha an ta'rifa Allah yadda zaka tafi tarbiyan yake bayarwa irin tarbiyar da ibnu taymiya ya koyar musu cewa yayi fa awwalu tariqiha an ta'rifa Allah wa tahtadi ilayhi tariqan yusiluka ilayhi ويخرق ظلمات الطبع بأشعة البصيرة فيقوم بقلبه شاهد من شواهد الآخرة فيجذبه بكليته إليها فحينئذ دغنن إن يسام جذبر يخلو قلبه بذكره دغنن زي من تدكوما كومي سي الله سي أنبتون الله baya so ma yayi mu'amala da mutane sai yace wa yakhruju min bayni buyuti tab'ihi wa nafsihi ila fada'il khalwati bi rabbih wa dhikrihi shine inda ake cewa wa akhruju min baynil buyuti la'allani uhaddithu anka an-nafs bi sirri khaliya sai ibn qayyim al-jawziyya ya dawo da wannan baitin din ya nanata maka yadda ibn taymiya zai baro gida ya je yayi khalwa ya je ya kadaita yayi zikirin sa yayi munajati da Allah ya samu usuli sai yace fa hina idhin yajtami'u qalbuhu wa khawatiruhu wa hadithu nafsihi ala iradati rabbih daga nan ba shi da wani manufa a zuciyarsa sai Allah zai kai wannan matsayin in ya kai wannan matsayin zai samu taraki yana cikin haka sai yace fa idza sadaqa fi zalika in ya samu tsayuwa a wannan matsayin ruzika mahabbatar rasuli faj'alahu imamahu wa muallima daga nan zai samu soyayyar ma'aiki na gaske zai zamanto ma'aikin shine limamin sa shine malamin sa kun gane an baro malamai an zo kai tsaye ga ma'aiki وليس للمريد غير زلولي مع الرسول ثم مولاه العلي haka shi Ibrahim ce ko to inda kenan tarbiyan yake sai yace in ya zama to mai shine malamin sa shine limamin sa fa yutali'u siratahu wa mabadi'a amrihi wa kayfiyata nuzul alwahyi alayhi har yazo ya samu tariki hatta yasira ka annahu ma'ahu min ba'd ashabi har ya zo ya zamanto kamar ɗaya ne daga cikin sahabban ma'aiki kaga an bar malamai gaba ɗaya an shigo cikin sahabbai ko a hakan za a yi ta tafiya yace in an yi ta tafiya yace fa idza rasakha qalbuhu fi dhalik in zuciya ya samu tsayuwa a wannan matsayin futiha alaihi bi fahmil wahyi daga nan za a bude masa fahimtar wahayi har ya kai bi haisu law qara'a surata ya kai matsayin da in ya karanta sura shahada qalbuhu ma unzilat fihi wa ma urida biha daga nan zai kalli duk abinda aka nufi a wannan suran da abinda aka saukar dan shi wannan sura za a samu taraki har yanzu a cikin tarbiyar fa idza tamakkana min dalika in an samu nutsuwa a wannan tafiyar sai ya ce in fataha fi qalbihi aynun ukhra daga nan za a bude masa wani ido a cikin zuciyarsa yushahidu biha sifatir rabb daga nan zai kalli sifofin Allah hatta yasira li qalbihi bi manzilati al-mar'i li aynihi har ya zamanto kamar wani madubi ne an aje a gabansa yana kallon sifofin an gane za a samu taraki a cikin wannan tafiyan sai yace fa yushahidu qalbuhu rabban qahiran fawqa ibadi daga nan zai yi mushahada zai kalli Allah fa idza rasakha qalbuhu fi dhalik in ya samu tsayuwa a wannan matsayin
futiha lahu mashhadul qurb wal ma'iyya daga nan za a bude masa wani mabudi na kusantan Allah da ma'iyyar Allah fa yashhaduhu subhana Allah zai kalle shi ma'ahu tare da shi ghairu ga'ibin anhu ba zai zamanto ba zai buya ga Allah madaukakin sarki ba ba zai Allah shi Allah ba zai boye masa ba daga nan fahina idin yajidu ta'ama daga nan zai samu ɗanɗanon hadisin nan da ake cewa fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ila akhir alhadith sai yace kai wannan matsayin fa in zan gaya maka hankalinka ba zai dauka ba dan haka fa in sa'uba alayka fahmu hadha alma'na in ka gagara fahimtar me nake nufi to fadrib anhu safhan kai ka bar wannan maganan wa khalli sha'na li ahlihi wannan sha'anin ka bar shi ga mazaje sai ya bada labarin mazajen irin suwa ibnu taymiya shi ma yana cikin wannan sai yace haddathani ba'd aqarib shaykh al-islam ibnu taymiya kana fi bidayati amrihi yakhruju ahyanan ila as-sahra'i yakhlu 'anil nasi liquwwati ma yaridu alayhi dan tsananin abinda yake samu a cikin kadaita na wahayi yake nufi fa warida an ce warida malaman sufaye me yake nufi to bari shi mai fadin hakan me manufarsa da warida a cikin littafin zamu ga muku yace kana fi bidayati amrihi yakhruju ahyanan ila as-sahra'i yakhlu 'anil nasi liquwwati ma yaridu alayhi dan tsananin abinda ake saukar masa na wahayi ba zai iya zama a cikin mutane ba zai je yayi khalwa zai kadaita sai shi wannan bawon Allah ya ce fatabi'tuhu yawman wani lokaci na bi bayan sa falamma ashara da ya shigo cikin tsakiyan jeji tanaffasa su'ada sai yayi numfashi da yayi numfashi sai ya ce wa akhruju min bainil buyuti la'allani uhaddithu anka an-nafsa bis-sirri khaliyan sai ibn al-qayyim jawziya ya ƙara bayani da cewa wa sahibu hadhihi al-hala wayanda suke cikin wannan halin na wusuli illam yaruddahu Allah ila al-khalq in ba Allah ne da ikon sa zai maida su cikin mutane ba bi tathbitin wa quwwa da tabbatuwa da kuma ƙarfin Allah ne zai maida su cikin mutane ba wa illa fala sabra lahu ala mukhalatatihim wayannan mutanen ba za su haɗu da mutane ba irin sai ibn taymiya matsayin su in ba Allah ne ya sanya su cikin mutane ba su abinda suke da shi na matsayi da kuma ƙarfin waridar da suke samu ba zai ba su daman su yi tarayya da mutane ba ana ganin yin tarbiyyar su ko sai duk lokacin da yake bukatan sanin wani abu da ya shige masa duhu ibnu qayyim al-jawziya yana bada bayanin wannan waridan yadda yake zuwa masa ku ji shi a cikin i'lamul muwaqqi'in yace wa shahidtu shaykh al-islami idha a'yathu al-masailu wastas'abat alayhi farra minha ila at-taubati wal istighfari wal isti'anati billahi واللجأ إليه واستنزال الصواب من عنده والاستفتاح من خزائن رحمته فقلما يلبس المدد الإلهي أن يتتابع عليه مدا هذا يد مددي نألا أتكن خزينة نألا زي زو مسا هرما إن يازو مسا وتزدلف الفتوحات الإلهية إليه فتحوهين علم za su zo su kusance shi su tsaya a gabansa bi ayyatihin yabda har shi kansa ya rasa wanne zai ɗauka a shi ibn qayyim sai yace zalika fadlullahi yutihi man yasha haka man zai ilimin su ma daban yake ga inda suke daukon ilimi to tanan ne ilimin sa yake bada labarin lauhul mahfuzi da kuma bada labarin abubuwan da ke cikin zukakin almajiransa to wayannan duk gaba daya
suna cikin yadda Ibn Taymiyyah yake koyan ilimi, shi ga hanyar malamansa, shi ba shi da malami. To ma'anar firasar da Ibn Qayyim al-Jawziyya yace istinasu hukumi gaibin, sai yace ai firasan nan asluha nurul kashfi, nuri ne, haske ne na kashafi. Yace wa anna nural kashfi min babil ma'arifi wanki shafil haqiqati lil qalbi, wa anna al ma'arif allati tahsulu li sahibi hadhihi ad-daraja hiya min ash-shuhud al-khariq li hujub al-ilmi, fa inna al-ilma hijabun 'an ash-shuhud, fa fi hadhihi ad-daraja yartafi'u al-hijab ويفضي إلى المعلوم بحيث يكافح بصيرته وقلبه مكافحة sai darajar wannan mushahadar yace sahibuha amlaku li hamli ma yaridu alai, duk wanda ya kai wannan matsayin zai samu ƙarfin da zai ɗauki wannan waridar fi maqamihi a wannan matsayin nasa min anwa'il kushufati wal ma'arifi, wa lihadha kanat mushahadatuhu malikatan li sihhati al-wurudi. To wannan sune irin tarbiyar su, mafarin su, matsayi na farko, tambaya na biyu, tambaya na uku, har akai ga ba a duban komai sai Allah. Irin tarbiyar da ake yi kenan. To su zo mu nuna musu ga yadda muke tarbiya a rubuce, ga yadda Ibn Taymiyyah yake tarbiya a rubuce, a fassara mana me bambanci. Sabida dalilai da ake kawo akan hakan suna kokarin su maida su, ba ruwansu da hadisan ma'aiki, ba ruwansu da kuma